Ben Media Limited na gabatar muku da kasuwar baje koli ta Arewa Vibes 2025. Taron da zai zama mafi girma a shekarar 2025 wanda zai tattaro al'adu da kasuwanci da nishadi da kuma zumunci a wuri guda. Ina 'yan kasuwa masu saye da siyarwa. Ku kasance a kasuwar baje koli ta Arewa Vibes 2025 wurin da 'yan kasuwa za su samu damar baje hajarsu da samun sababbin kwastomomi masu sari ko siyan ɗaiɗai. Kasuwar baje koli ta Arewa Vibes 2025 ta yi tanadi na musamman don nishadantar da ku da mawaka irinsu Sadiq Saleh da Ahmadi da Les da Shamsiya Sadi da Kairat Abdullahi da sauran fitattun mawaka. Akwai wasanni da gem-gem da dama da aka shirya na musamman wa yara da manya. 'Yan kasuwa na iya mallakar shago a kasuwar baje koli ta Arewa Vibes 2025 a kan kuɗi naira 35,000 kacal. Za a baje kolin ne a ranar Lahadi 21 da Litinin 22 ga watan Disamba shekara ta 2025 a dandalin Murtala Muhammad Square da ke Kaduna garin gwamna. Tun da misalin karfe 12 na rana har ya zuwa karfe 9 na dare. Don ƙarin bayani ko biyan kuɗin shago, ana iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08062263286 ko 08023760999. Kar a manta kuɗin shiga naira 500 ne kacal. Kasuwar baje koli ta Arewa Vibes 2025 ƙarfafa kasuwanci da al'adun Arewa.